dan mahaukaciya ne kai har da zaka je kana wani daga baki kana neman ka ci mutunci na kai hankali wallahi sai in ya gama dawa in daga sama ka faɗo masoyana maza da mata ne muku fitan alheri wanda yake buƙatar ganin sababbin fina-finai na to ma iya haɗuwa a YouTube channel ɗina wanda na buɗe Bosho TV da fatan masoya maza da mata kowa zai yi subscribing Bosho TV.